Jama'a asirin ƙasar Amurka yana ta ƙara tonuwa a kan wannan yaƙi da kuma fito da asalin dalilan da ya sa hare-hare suka ci gaba da dakatawa bayan bayyanar ƙarewar makamai da interceptors wanda ƙasar Amurka ya yi ƙaranci a ƙasar Amurka a daidai wannan lokaci, ashe kuma akwai batun hikimar tsagaita yaƙi tsakanin ƙasar Iran da Amurka har sai bayan an yi midterm election da ake yi a ƙasar Amurka sannan za a dawo a ci gaba da kai hare-hare. Wannan shi ne hikimar. Abin da suka gano shi ne idan suka ci gaba da yaƙi a wannan gaɓar, wato ƙasar Amurka tana cikin wani mawuyacin hali na tashin gwauron zabi da abubuwa suke ci gaba da yi sakamakon rufe Strait of Hormuz, wanda kuma yaƙi a filin daga babu nasara sakamakon bayanai da jami'an tsaron ƙasa suka bayar na ƙarancin makamai, wanda ci gaba da matsa ma ƙasar Iran ko ci gaba da yaƙi da ita na gaba da gaba rusa su zai yi matuƙar rusawa. Sannan 'yan jam'iyyun shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da yawa za su rasa kujerunsu, wanda hakan zai iya ba da damar waɗanda ba sa da muradin ci gaba da wannan yaƙi su tsige shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda shi ne dalilin da ya sa aka juya wannan yaƙi daga harba makamai ya koma ɓangaren takunkumin tattalin arziki har aka yi yunƙurin sanya ma Iran wato wannan takunkumi da aka ce shi ne mafi tsauri da za a sa ma wata ƙasa a tarihin duniya, wanda aka masa laƙabi da economic D-Day. Wannan maganar da nake kawo muku na cewa a yanzu babu batun ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran na harba makami har sai bayan midterm election da za a yi a ƙasar Amurka, wato ta fito ne daga bakin Marco Rubio. Marco Rubio ne wannan bayani, wanda ya ce a yanzu dai babu wani batu ko wata magana ta a ce za a ci gaba da yaƙi tsakanin ƙasar Iran da Amurka, wato a ci gaba da harba makamai kenan. Sai za su jira sai bayan an yi zaɓe. Idan aka yi zaɓe sun koma kan kujerar mulki da rinjaye mai tsoka, to za fa su ci gaba da abin da suke yi kenan na ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran, ko da ko al'ummar ƙasar Amurka suna so ko ba sa so, domin babu wani mataki da za a iya ɗauka a kansu. To wannan shi ne hikimar. Kun ga cikin ƙanƙanin lokaci sun tona ma kansu asiri. Yanzu ya rage ga al'ummar ƙasar Amurka, idan suna da muradi na ci gaba da yaƙi sai su zaɓe su, idan ba su da muradi kun ga sai su yi amfani da wannan damar su dawo da su baya. In ma shugaban ƙasar ne za a iya tsige shi sai a tsige shi. Wato shi ya sa a kodayaushe mutanen nan babu wani abu da suke ƙullawa da yake zuwa da alheri sai ka ga yana zuwa da wani ƙalubale. Kun ga dai yanzu ƙarara abubuwa sun fito fili kai tsaye, asirin nasu Allah ne ya matsa su suka tona ma kansu asiri. Wannan maganar daga bakin Marco Rubio ne, duk wanda yake buƙata zai iya bibiyan wannan maganar da na hakaito a kafafen sada zumunta. Batun shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na cewa a yanzu haka sun yi clearance ɗin water mines da ƙasar Iran ta daddasa a Strait of Hormuz, yanzu babu wata barazana, sun riga sun buɗe wannan hanya, kuma duk wasu bama-bamai na ƙarƙashin ruwa wato water mines da ƙasar Iran ta sassaka sun riga sun yi clearing ɗin waɗannan water mines ɗin, ba su da wata barazana a cikin kan hanyar Strait of Hormuz. Wato mataimakin Iran Deputy Foreign Minister wato Qasim Garibabadi ya fito ya ƙaryata wannan magana ta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda ya ce wannan fa labari ne na ƙanzon kurege, labari ne kawai na fatar baki, duka wannan abin bai tabbata ba. Wato waɗannan water mines ɗin suna nan a shirye a ƙarƙashin ƙasa a Strait of Hormuz, kuma dukkan wasu jami'ai da ƙasar Amurka ta yi yunƙurin turawa su zo su yi clearance ɗin wannan water mines ɗin za a iya farmakar su. Saboda haka wannan labari da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yaɗawa ba gaskiya ba ne. Ƙasar Iran har yanzu tana da control na Strait of Hormuz, kuma ita ce take ci gaba da iko da shi. Saboda haka wannan labari ƙasar Iran ta yi sauri ta ƙaryata shi, ko da yake dama dai al'ummar duniya sun riga sun san ƙarya ne. Hanyar da aka ce a buɗe take amma kuma jirage ba sa wucewa sai da izinin ƙasar Iran, wanda har na kaito muku labarin a cikin wannan mako ma ƙasar Iran ta ba wa ƙasar Iraki izini sun wuce da jiragensu, wanda hakan yake nuna cewa ga masu iko da Strait of Hormuz kenan. Shi wannan farfaganda kawai yake ci gaba da yaɗawa ta ƙarya. Haka zalika ƙasar Amurka ta ƙara dawo da batun Abraham Accord. Wato kwanaki na ta kawo muku wasu labarai game da batun Abraham Accord.
Abraham Accord ƙasar Amurka ce ta ƙirƙiri Abraham Accord, wadda wannan Abraham Accord ɗin wata yarjejeniya ce mai kama da za a ce irin yanzu kamar yadda ake military alliance ɗin nan, a ce NATO ƙungiyar NATO tana da military alliance nata na haɗakar ƙasashe da suke ƙarƙashin kulawa na wannan ƙungiya, farmaki akan ƙasa ɗaya farmaki ne akan maƙociyarta. Saudi Arabia sun zo sun yi nasu, wanda a yanzu dai duniya take nema ta ce sunan shi Islamic NATO, su ma a ce farmaki akan ƙasa ɗaya farmaki ne akan maƙociyarta. To shi Abraham Accord yana da bambanci. Wato shi Abraham Accord wato yarjejeniya ce ta baƙin zalunci da rainin hankali. Yarjejeniya ce da aka kafa ta domin a kare ƙasar Yahudu ta hanyar amfani da ƙasashen Larabawa. Malam kamar ka samu fadawa ne kawai su kewaye ka, duk bala'i da masifar da zai faru da kai da 'ya'yanka ya faru da su, kai kuma ka ci gaba da sharholiyarka kana more rayuwa. To yadda na muku misalin nan ba yi da bambanci da haka. Kun ga misali idan aka ce yarjejeniya aka yi ta wani abu da zai amfani ni zai amfane ka, to matsala in ta afka maka za ta iya afka maka gurin kare ni, za ta iya afka min gurin kare ka. Amma idan aka ce a kai garkuwa ta ne, kawai kare ni kake yi, ni ina tsakiya, duk wani bala'i da masifa idan ya tashi kai zai samu, ni zan tsira da rayuwata, sai ya ƙara samun wasu masu ci gaba da tsare ni a matsayin abokanan zamantakewa. To kaga wannan an zo da zallar rainin hankali kenan. Abraham Accord an yi amfani da sunan Abraham ne, wato Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wanda su Yahudawa sun amince da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, musulmai ma sun amince da shi. To wannan wata yarjejeniya ce ta masu addinin da suke da kusanci da juna ta hanyar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Jama'a ku ji wata yaudara da aka shigo da addini. Mutanen da ba su da addini ko misƙalar zarratin ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa addini, yau da suke so za su ƙulla yarjejeniya da ƙasashen Larabawa su cuce su, shine sai aka ƙulla wannan yarjejeniya aka sa mata suna Abraham Accord. Bari ku ji abin da ke cikin yarjejeniyar. A cikin yarjejeniyar Abraham Accord ana so a yi normalizing ɗin relationship da ƙasar Yahudu ne. Duk wani abu da za ta yi a faɗin duniya na kama karya ba ruwanku. Akwai yarjejeniya ta za ku yi alaƙa kyakkyawa da ita, ba za ku tsoma mata baki akan abin da take na ci gaba da cin karanta ba babbaka ba. Duk wata ƙasa da za ta farmaka ko ta wulaƙanta kowa a cikin ƙasar ko ta mamaye wani guri, a'a yanzu akwai kyakkyawar alaƙa da ku, yanzu ba za ku ce komai ba. Kamar yadda misali Amurka take taimakawa da makamai da harkar tsaro da kuɗaɗe, kuma duk za ku iya yin haka, yanzu kun zama ƙawaye, relationship zai kyautata a tsakaninku. Jama'a ku ji wani zallar rainin hankali. Wannan shine mataki na farko, wannan ƙungiyar idan ka ce ka shiga to ka yadda haka ta faru. Yadda ka ga Amurka na yi ta bulbulo kuɗi da makamai da bayanan sirri, to kai ma haka za ka rinƙa yi a tsakaninka da ita. Amma na san cewa wannan abin ba zai kasance ita ce take da buƙata za a yi, amma an kai kake da buƙata sai an zo da wata musiba an ce ba zai yiwu ba. Saboda haka Abraham Accord ɗin nan kaɗan daga cikin abin da ya ƙunsa kenan, a yi normalizing ɗin relationship, sannan kuma a zo a ƙulla harkar kasuwanci tsakaninka da waɗannan mutanen. Ka duba fa abin da suke ba 'yan uwanka, amma duk haka za ka kautar da kai ka ƙulla alaƙa ta kasuwanci da su, sannan ka bari a rinƙa harkar yawon buɗe ido. Za su iya bulbulo mutanensu su zo cikin ƙasarka yawon buɗe ido, kai ma wai ka je cikin ƙasarsu, wanda kai ka iya zuwa, ta iya yiwuwa kai 'yan ƙasarka yawon buɗe idon za su je, su kuma jami'an leƙen asiri za su shigo da su cikin ƙasarka a shirya maka tashin-tashinar da baka yi tsammani ba, kun san halinsu. Sannan kuma akwai kuma yarjejeniyar a ce a buɗe harkar tashi da saukar jiragen sama, a ce jiragensu za su ringa zuwa ƙasarka kasuwanci, kai ma jiragenka za su ringa kawo fasinjoji cikin ƙasarka. Jama'a ƙasashen nan na musulmi mafi akasari duk sun yanke wannan alaƙar da ƙasar Yahudu, saboda sun san me take nufi a kansu, ga kuma abin da take ma 'yan uwansu. Yanzu wannan yarjejeniya ana so fa duka waɗannan abubuwan da nake jeranto muku ya dawo a tsakankaninsu, duk da tana ci gaba da yi ma 'yan uwansu irin wannan uƙubar da take musu. Wannan shine rainin hankalin da ake so a ƙulla, kuma wannan shugaban da kuke gani, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, shine nan ya kawo wannan yarjejeniyar tun a mulkin shi na farko a shekarar 2020. To wannan shi kenan. Abubuwa na biyu sai kuma haɗakar fasaha, wato irin ƙere-ƙere da wasu abubuwa duka a zo a yi a ce a haɗe. Idan akwai wasu fasahohi da suke buƙata a ƙasarka ka ba su, idan kai ma suna da wasu da kake buƙata a ƙasarsu su baka. Sai kuma haɗakar diflomasiyya, wato harkar diflomasi ta dawo, duk ku buɗe embassy a tsakanin ƙasashenku, ku ci gaba da hulɗa ta lami lafiya kamar 'yan uwan juna kenan. Wanda wannan shine abubuwan da wannan haɗaka ta Abraham Accord ta ƙunsa. Sai dai
wasu daga cikin ƙasashe sun fa shiga a cikin ƙasashen Larabawa. Ina ganin in ban manta ba akwai kamar irin su Sudan, su Morocco, da kwai wasu ƙasashe da ba zan iya kama sunansu ba saboda ta iya yiwuwa na manta kan na faɗi abin da ba shi ba ne, amma insha Allah in na tuna a cikin bidiyo na gaba zan iya saka muku. Amma dai akwai wasu fa daga cikin ƙasashen Larabawa duk da wannan illar da na faɗa muku da wannan Abraham Accord ɗin sai ka shiga cikin wannan yarjejeniya. To abin da ya sa ƙasar Amurka ta dawo da wannan Abraham Accord ɗin yanzu ana maganan Mecca Defense Alliance da ake ƙoƙarin haɗa ko kuma in ce aka ma haɗa aka sanya ma hannu tsakanin ƙasashe guda uku wato Saudi Arabia, Pakistan da Turkey, wanda wannan abu ake ta raɗe-raɗin manyan ƙasashe irin su Iran da su irin su Egypt da sauran ƙasashe suna nan suna ta muradi su shiga cikin wannan haɗaka wacce za ta amfani duniyar musulunci da al'ummar musulmin gabas tsakiya, kuma za ta iya zama mataki na farko na kawo ƙarshen tashin-tashina a yankin gabaki ɗaya. Kun ga wannan ita ce alaƙa mai tsafta mai tsarkin da ta fi cancanta a ce ƙasashen musulmi sun shige ta ba tare da hamayya ba, an haɗa kai. Akasin wannan alaƙar da Amurka ce ta ƙirƙire ta take so kaf ƙasashen Larabawa su zo su shige ta a zo a yi normalizing relationship da ƙasar Yahudu. Wato na dawo muku da wannan maganar ne kuma duk da na ga an dawo da ita ɗin ne saboda nuna muku illar masu tunanin kada a haɗa kai. Idan kai baka da tunanin a haɗa kai ta hanyar alheri irin wannan wanda ƙasashe ukun nan na musulmi suka yi yunƙurin haɗawa su amfani kansu, to kun ji wata tsinanniyar alaƙa da ake shirin bujiro da ita ko kuma ma aka bujiro da ita ake so a saka ƙasashen musulmi a cikinta. Ban sani ba ko al'umma sun gane illar wannan alaƙa. Kenan alaƙar da Saudi Arabia, Pakistan da Turkey suka zo da ita ce alaƙa mafi tsarki mafi tsaftar da Allah zai taimaka ya haɗa al'ummar musulmi a cikinta, izza za ta dawo mana gabaki ɗaya. Amma yau ku gani ana maganar musulmi su haɗa kai, wani wawa yana can yana cewa a raba kai a yaƙi a yi kaza ai ƙasar kaza munafunta juna take ai kaza, wannan irin shirme ne. Yanzu ku duba Amurka ce ita fa ta shigo yankin da ba nata ba, ta ƙirƙiro alaƙar zalunci take so duk ƙasashen musulmi fa su shiga su zama karnuka sai abin da aka faɗa musu sai abin da aka sa su za su ƙarƙashin wannan alaƙar. Kuma kun san wannan alaƙar ta hanyar barazana da matse ka da ƙuntata ma rayuwarka za a iya cusa ka a cikinta ba yadda ka iya. Kamar yadda yanzu ake so a shaƙe wuyan ƙasar Saudi Arabia sai an cusa ta a cikin wannan alaƙar. Yanzu haka dalilin dawo da wannan alaƙar shine batun maganar tace uranium da ake so ƙasar Saudi Arabia ta fara yi. Yanzu shugaban ƙasar Amurka yana so ya wargaza wannan Defense Alliance ɗin sai ya ɗauko wannan magana yanzu an tura sa ya tura wannan maganar majalisar dokokin ƙasar Amurka a yi bitar maganar a duba yiwuwar amince ma ƙasar Saudi Arabia ta fara tace uranium. Idan ta amince, idan majalisar dokokin ƙasar Amurka sun amince an ba wa wai Saudi Arabia wai damar ta fara tace uranium, to shi kenan sai idan kuma Saudi Arabia ta amince za ta shiga wannan Abraham Accord ɗin, shi kenan sai wannan abu ya tabbata. Jama'a dan Allah dan Annabi ku duba rashin ƴanci da al'ummar musulmi suke fama da shi a duniyar nan. Wai yanzu a ce ƙasar musulmi ce za ta yi wani abu sai ta nemi izinin kafiran duniya. Sai sun amince mata a majalisar dokokin ƙasarsu. A'a wannan abu fa an amince ƙasashen duniya su yi shi da izinin hukumar IAEA waɗanda su ne hukumomi da suke sanya idanu a kan shi wannan program na sarrafa uranium. Ai ƙasashe suna da ‘yancin sarrafa uranium a matakin 30% da za su rinƙa yin peaceful nuclear program. Idan akwai sa idon hukumar IAEA duk wani abu da ake na sarrafa uranium ɗin za su rinƙa zuwa lokaci bayan lokaci suna duba matakin da uranium ɗin yake yi, kun wuce gona da iri ko kuna kan abin da duniya ta amince muku amfani da shi. Amma yau wai ƙasar musulmi ce kamar Saudi Arabia ba za ta yi wannan aiki ba sai idan Amurka ta amince. Kuma Amurka a amincewanta sai kin yadda kin shiga wata yarjejeniya ta ƙyale Yahudu ta ci karanta ba babbaka a cikin wannan doka ta Abraham Accord da na karanto muku a yanzu. Jama'a ku duba illa da fitinar da ƙasashen musulmi suke ciki da irin yadda ake tankwara su ta ƙarfi domin a more su. To wannan fa shi ne. Kun ji yanzu Saudi Arabia idan ta shiga Abraham Accord ina batun kuma Mecca Defense Alliance ya watse kenan. To yanzu ƙasar da za ta je ta muku wannan illar kun je kun sa hannu kun yi yarjejeniya normalizing ɗin relationship. Idan ta je tana ƙoƙarin afka ma wata ƙasa ko ta cutar da ɗaya daga cikinku, akwai yarjejeniyar da ba za ku takura mata ba ko shiga cikin hurumin yaƙi da ita. Ko kuma na kun zo kun ƙulla alaƙar tsaro a tsakankaninku har da waɗanda suke da matsala da ita. Kun ga an dama wannan yarjejeniyar kenan, an fasa ta kenan, komai ya ƙare kenan da sun ɗauke Saudi Arabia sun jefa ta cikin wancan kafircin shi kenan magana ta ƙare.
To jama'a wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suke shirin faruwa. Dama na gaya muku za a yi ta zuwa da sababbin abubuwa har sai an tabbatar wannan lamari ya lalace. Yanzu dai gabaki ɗaya wannan military alliance ɗin ya dogara da tsayawa da ƙafafuwan ƙasar Saudi Arabia ne. Idan ta tsaya da ƙafafuwanta tana so ta jagori al'ummar musulmi su haɗa kai, za ta tsira. Idan kuma ta sake ta karkata ɓangaren waɗancan mutanen shikenan komai ya lalace, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kuma labari na gaba shine wato shugaban ƙasar Turkiyya Tayyip Erdogan ya ƙara yin zazzafan martani ga ƙasar Yahudu biyo bayan tashin-tashina da ake ci gaba da yi a tsakankaninsu, wanda ya ce ƙasar fa Turkiyya ƙasa ce mai ‘yanci, ba fa ƙasa ba ce da aka zo aka kafa ta a tsakankanin wasu ƙasashe ta ƙarfi ta hanyar goyon bayan wasu ƙasashe. Kun san abin da yake nufi da wasu ƙasashe. Saboda haka duk wani barazana da wani jan ido da rainin hankali da take yi ba zai tasiri a gurinsa ba. Ma'ana wannan maganar ta min daɗi. Kowa ya riga ya sani waɗannan mutanen baƙin haure ne aka zo aka kafa su ta ƙarfi, amma suna iya zare ma ƙasashen musulmi ido, wai su nuna su ne ma suke da izini da hurumin da sai abin da suke so za a yi a gabas ta tsakiya. Na ji daɗin wannan zazzafan martani da Erdogan ya yi. Sannan kuma batun ƙasar Yahudu da take so ta fake da shi a ƙasar Siriya na cewa wai abin da ƙasar Turkey take so ta yi wani abu ne wanda yake nema ya saɓa ma dokar ƙasa da ƙasa. Ƙasar Yahudu tana so ta fake da cewa wai rebuilding ɗin airbase na Abu al-Duhur airbase na ƙasar Siriya da ƙasar Turkey take so ta yi, tana so ta sa sojoji ne a gurin nata, wanda tazarar wannan airbase ɗin na Abu al-Duhur zuwa cikin ƙasar Yahudu bai wuce kilomita 300 ba. Ita kuma ba za ta amince yau a ce akwai sojojin ƙasar Turkey da tazarar su da ƙasarta bai wuce kilomita 300 ba. Saboda haka shine dalilin da yasa ko me zai faru ba za ta bari ƙasar Turkey ta kai sojoji cikin wannan airbase ɗin ba. Jama'a ku duba wani abin mamaki, wace ce ƙasar Yahudu? Nan fa ana magana akan ƙasar Siriya ne. Ƙasar Siriya ƙasa ce mai cikakken ‘yanci nata na kanta. Ita take da hurumi da ‘yanci da farfajiyar ƙasarta. Idan ta ga dama za ta ce ma Amurka zo ki kafa sansanin soja a cikin ƙasata, za ta kafa. Idan ta ga dama za ta ce ma Rasha zo ki kafa sansanin sojojinki a cikin ƙasata, za ta kafa. To wai yau ba ƙasar Siriya Turkey ce ba a bari ta shigo ta kafa sansanin ba. Amma yau an bar Amurka za ta iya kafa sansani, Rasha za su iya kafa sansani, amma yanzu Turkey wai ita ce wai ba Yahudu ba ta yadda ta kafa sansani a cikin ƙasar Siriya ba. Kuma ƙasar Siriya nan mallakin ƙasar Siriya ce, ba mallakin ƙasar Yahudu ba. Kuma ƙasar Yahudu nan da suke wannan maganar ba, sun kutso cikin ƙasar da ba tasu ba, sun kama wani tsibiri sun ce nan mun kama shi ba za mu fita ba har abada muna cikin shi. Jama'a ku duba rainin hankali. Ƙasar ba taku ba ce, kun hauro cikin ƙasar kun kama wani guri. Ƙasar kuma tana son ta ƙulla alaƙa ta soji da Turkiyya domin a taimake ta, ta share rago 'yan ta'adda ƙarfin ikon ta ya dawo. Kun ce ba ku yadda ba, ko su waye ku? Kun ji jama'a kaɗan daga cikin rainin hankalin su kenan. Wannan shine abin da yasa yaƙi yake so ya ɓarke da tashin-tashina. Wannan shine yasa ƙasashen musulmi da akwai buƙatar su haɗa kai. Idan suka haɗa kai akwai wata ƙasa da za ta ringa musu irin wannan rainin hankalin. Kai ana kawo maka labarin irin rainin hankalin da mutanen suke, zuciyarka ta farfasa da ƙura za ka rinƙa ji tana yi. Za ka rinƙa jin zallar rainin hankali da son zuciya saboda kawai kafiran duniya sun ɗaure musu gindi su wulaƙanta al'ummar musulmi da Larabawa. Wannan shine kaɗan da a cikin abin da yake faruwa. Kuma a nan fa shine kwatankwacin irin abin da ya haɗa yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Ukraine tana so wai ta shiga ƙungiyar NATO. Shigan Ukraine ƙungiyar NATO tamkar ka zo ka ce idan Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO, ƙungiyar NATO tana da hurumin da za ta zo ta aje dukkan nau'ikan makamanta a cikin ƙasar Ukraine. Kuma kun san Ukraine boda ce tsakaninta da ƙasar Rasha. Makaman da NATO za ta iya ajewa a cikin ƙasar Ukraine sun haɗa har da makaman nukiliya da dukkan nau'in wani jirgi mai mugun hatsari da aka ƙirƙira aka ba ƙungiyar NATO take da shi. Yanzu yaƙin nan da suke yi tsakaninsu da ƙasar Rasha da Ukraine, a haka fa amfani suke da ƙasa suna lalata cikin ƙasar Ukraine, ƙasar Rasha. To jama'a ku ƙaddara a ce ƙasar Rasha, ƙasar Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO, me zai faru? Yaƙi da ƙasar Ukraine, yaƙi da ƙungiyar NATO ne. Misali idan haka ya tabbata, kuna ganin ƙasar Rasha za ta amince? Wannan shine dalilin da yasa fa ake yaƙin. To kenan idan haka ne, ƙasar Rasha tana da gaskiya kenan.
tunda ku ba fa ƙungiyar NATO ba wata military alliance bane tsakanin Turkey da Ukraine da Syria da idan kuka kai ma Syria farmaki kun kai ma Turkey bane za su taimaka musu a'a kawai dai su taimake su ne da wannan sansani da sojojinsu a share ilahirin 'yan ta'adda da ke cikin ƙasar kuma ita Turkiyya 'yan ta'adda da ke cikin ƙasar Syria suna barazanar tarwatsa mata ƙasa suna barazanar kutsawa cikin ƙasar ta boda ta cikin ƙasar Syria saboda haka ita tana taimakawa ne saboda kada waɗannan 'yan ta'adda su ci gaba da ƙarfi su zama ma ƙasar ta alaƙaƙai ba wai dan wani dalili na daban ba to amma kuka ce ku ba ku yadda ba wai ku wannan sojoji na Turkey barazana ne wa tsaron ƙasar ku to shine na ce kenan Rasha duk abin da take yi a Ukraine tana da hujja mai ƙarfi kenan tunda ita ƙungiyar NATO ce fa ake so a saka Ukraine a ciki a zo a ji dukkan nau'ikan makaman da za su iya zama barazana na shafe ƙasarta. To wannan jama'a shine kaɗan daga cikin sarƙaƙiya da abubuwa da suke faruwa a cikin siyasar duniya da suke da siffa mara ƙarshe ta iya yiwuwa su ne za a ci gaba da bi kaɗan da kaɗan har su kai mu yaƙin duniya na gabaki ɗaya ko ma yaƙin ƙarshen duniyan gabaki ɗaya. Domin a yadda nake kallon siffofin abubuwan da suke faruwan nan jama'a ni dai ban ga ranar da waɗannan matsalolin za su ƙare ba. Haka za su ci gaba da tafiya. Sai dai mu ci gaba da addu'a idan ma za a ci gaba da tafiyan to kada mu kasance mu ne a ɓangaren ƙasƙanci mu ake cutarwa mu ake zalunta ya kasance mu ne a ɓangaren izza ana ƙoƙarin karya mu ne mu kuma muna ƙara ƙarfi. Wannan shine addu'a da muke ma al'umman musulmin duniya baki ɗaya. Jama'a nan zan dakata kada bidiyon ya tsawo sai a bidiyo na gaba wassalamu alaikum warahmatullahi